Amadadin mambobi ma'aikata da hukumar zattawa ta cibiyar kasuwanci masana'antu ma'adanai da ayyukan gona ta jihar Kano, muna tayi babanmu Alhaji Dr. Aminu Alhassan Antata muna cika shekaru 90 masu albarka, da fatan Allah ya ƙara masa lafiya ya ja kwanansa don cigaba da gudanar da ayyukan alheri da yake yi a fadin Najeriya. Allah ya taimaki cibiyar kasuwanci ta jihar Kano, ya taimaki jihar Kano da Najeriya baki daya. Wannan sako ne daga cibiyar kasuwanci masana'antu ma'adanai da ayyukan gona ta jihar Kano.